So jama'a, kun gani da abubuwa suka kasance. Garin banki gari ne mai ci gaba da al'adu daban-daban, amma sakamakon yan Boko Haram sun zo sun turmushe garin. An rasa rayuka da dukiyoyi bila adadin. Duk ko ni ina ɗaya daga cikin 'yan garin banki, domin haifafan ɗan garin banki ne. Amma so ko yanzu zai ta rayuwa ta kasance yau ga nan a garin Kano, yanzu na zama ɗan Kano ina rayuwa na. So don Allah, ko ina ne wata alfarma gare ku na gudunmawa don Allah gare ku yan uwa, ga duk wanda ya kalli wannan bidiyon yayi liking din page ina Muhammad Kauji, sannan yayi share wurin wannan bidiyon ga yan uwa da abokan arziki, don kowa ya tofa albarkacin bakin sa, saboda idan mutane sun yi kalli wannan bidiyon sun je wajen comment sun yi adda, so baka san ya bakin mutum yake ba, karshe adda mu da wani zai yi shafsha za ta karbi. Shi yasa ko da yaushe dan ana so ayi adda ana gayyata mutane daban-daban su yi adda. To dan Allah kuma ina neman wata alfarma gare ku dan Allah, ina da YouTube, ina da channel a cikin YouTube mai suna Kauji TV. Dan Allah kada ku manta, dan Allah ina mai roƙon ku shiga cikin YouTube din ku yi searching Kauji TV. Kuna yin searching za ku ga hotuna ne akai. Ku yi min subscribe, sannan ku yi min like din bidiyon da nake ɗaurawa dan Allah. Inda dama ma ku yi min share ga abokananku, domin a koda yaushe wannan shine gudunmawa da nake nema a gare ku.